dole su bar ka suna gani dan kada kake mai cinye guza ce mai su kai ne an gama yau har gobe da jibi ma yarda da Allah ne sama jamu mu bi ka uwar zuma girgi kafin a runguma gari kake kawo ce gunduma a biyayya ka zarce wani dan kadewa gwamna muna gani komai baba gana yace zaka ce to babu guna guni shi ma ya yarda da kai dubuti gwamna mai farjini yace ka rike gaskiya ka san aiki ka iya ka saba da dawainiya baka nuno gajiya da yace baka tirjiya kaka da halin godiya Umar Usman ka dafur zauna daidai nike sallama Abu Yasir ni ne nazo Ikram na Kano dan gwangwazo baitoci na zambazo gyara zama zakin maza sama naja zafin gore biyayyar nan da kake yi wa gwamna barna muna yin godiya an ka gama ba wa man hasada kunya tunda kana bin me gida gyara zama zakin maza Umar ma naja dubutun kware biyayyar nan da kake yi wa gwamna barna muna yin godiya ka gama bai wa man hasada kunya tunda kana kishin gida ya an gane gare ka ubangiji ko da yaushe da kai na ka dogaro yau ma na yi shirin fita taimakon waka in kirkiro a gunda fite gwamna jin harbar nanawa da bana yin haro Umar Usman manaja nake magana.